Wannan ci gaba na cikin darasinmu na Reading Comprehension for Kids inda yara suke koyan karatun English cikin sauƙi. Wannan shine darasi na 29. Darasinmu na yau shine Chelsea Rose. Chelsea Rose. A wannan darasin ana so mu mayar da hankali akan kalmomi masu E da A, combination na E da A, kalmomi masu E and A. Kamar yadda gashi nan muna ganin darasin namu shine Chelsea Rose. Chelsea Rose zan karanta, bayan na karanta sai in karanta kuna bina sai mu fassara sannan kuma mu amsa tambayoyin nan. Chelsea Rose. Near South Beach there lives a little girl named Chelsea Rose. She is 3 years old. Chelsea Rose likes to go to the beach, but there is something she likes even more. She likes to do somersaults with her auntie Jackie. Whenever Chelsea Rose sees Jackie, she says, "Jackie, can we play somersaults?" Jackie always says yes, because she likes the game too. Chelsea Rose bends down forwards and puts her arms between her legs. Jackie then lifts Chelsea Rose up by the hands, and Chelsea Rose turns right over. Do you think Chelsea Rose laughs? Yes, she does. Do you think Jackie laughs? Yes, she does. Do you think this is a true story? Yes, it is. Zan sake karantawa. Chelsea Rose. Near South Beach there lives a little girl named Chelsea Rose. She is 3 years old. Chelsea Rose likes to go to the beach, but there is something she likes even more. She likes to do somersaults with her auntie Jackie. Whenever Chelsea Rose sees Jackie, she says, "Jackie, can we play somersaults?" Jackie always says yes, because she likes the game too. Chelsea Rose bends down forwards and puts her arms between her legs. Jackie then lifts Chelsea Rose up by the hands, and Chelsea Rose turns right over. Do you think Chelsea Rose laughs? Yes, she does. Do you think Jackie laughs? Yes, she does. Do you think this is a true story? Yes, it is. To wannan na gama karantawa kenan, saura kuma in karanta kuna bina. Zan rika karantawa ku rika bina. Chelsea Rose. Near South Beach there. Near South Beach there lives a little girl. Lives a little girl. Lives a little girl named Chelsea Rose. Named Chelsea Rose. She is 3 years old. She is 3 years old. Chelsea Rose likes to go to the beach. To go to the beach. But there is something she likes even more.
She likes even more. She likes to do somersaults. She likes to do somersaults with her auntie Jackie. With her auntie Jackie. Whenever Chelsea Rose sees Jackie, she says, Jackie, can we play somersaults? Jackie, can we play somersaults? Jackie always says, yes, because she likes the game too. Chelsea Rose bent down. Chelsea Rose bends down. Forwards. And puts her arms between her legs. Jackie then lifts Chelsea Rose up. By the hands. And Chelsea Rose turns right over. Do you think Chelsea Rose laughs? Yes, she does. Do you think Jackie laughs? Yes, she does. Do you think this is a true story? Yes, it is. To wannan mun gama karantawa kenan, saura kuma in fassara mana a takaice. Zan fara fassarawa. Chelsea Rose. Wannan sunan labarin kenan, Chelsea Rose. Near South Beach, a gefen kogin South Beach. South Beach wani kogi ne wanda yake cikin birnin Miami. Miami kuma birni ne na Florida. Florida kuma state ne a United States of America. State ne a US, United States of America. So wannan South Beach din yana cikin birnin Miami. There,
Near South Beach there, a can gefen kogin South Beach, lives a little girl. Wata yarinya karama tana zaune a gefen wannan kogin named Chelsea Rose. Sunanta Chelsea Rose. She is 3 years old. Yarinya ce 'yar shekara 3, wato shekarunta 3 kwata-kwata a duniya. Chelsea Rose likes to go to the beach. Ita Chelsea Rose tana so ta rika zuwa wannan kogin, tana so ta rika zuwa bakin kogi. But there is something she likes even more. Amma kuma akwai kuma abin da take so sosai, akwai abin da ta fi so fiye da zuwa bakin kogin. Kaga nan ya ce tana so ta rika zuwa bakin kogi, to amma kuma akwai abin da ta fi so bayan zuwa bakin kogin. She likes to do somersaults. Tana so ta rika adungure. Somersault wasa ne wanda yara suke na adungure, wanda za su sunkuya su juya ta kan wuyansu su fada ta baya, shine somersault, kamar yadda gashi nan za ku iya gani. With her auntie Jackie. Tana so ta rika yin wannan wasan tare da antinta mai suna Jackie. Whenever Chelsea Rose sees Jackie, duk lokacin da ita wannan Chelsea Rose, ita yarinya Chelsea Rose in ta ga Jackie, she says, sai ta ce Jackie, can we play somersaults? Shin za mu yi wasan adungure, wato za mu yi wasan adungure? Jackie always says yes. Ko da yaushe ita Jackie sai ta rika cewa za mu yi, because saboda she likes the game too. Ita ma tana son wasan. Ita ma Jackie tana son irin wasan somersaults din kenan. Chelsea Rose bends down forwards. Sai Chelsea Rose ta sunkuya a gaba, wato ta sunkuya gaba, and put her arms, sannan kuma ta saka hannayenta between her legs, a tsakankanin kafafunta. Bayan ta sunkuya a gaba sai ta saka hannayenta guda biyu a tsakankanin kafafunta kenan. Misali ga kafarta nan ga kafarta nan, sai ta sa hannayenta a tsakankanin wannan kafafun nata kenan. Jackie then lifts Chelsea Rose up. Sai ita wannan Jackie din nan ta tura Chelsea Rose din gaba, wato ta daga ta sama by the hand, ta daga ta da hannayenta, and Chelsea Rose turns right over. Sai Chelsea Rose ta juya a take, wato bayan ta tura ta sai ta juya kamar yadda gashi nan kuna gani. Do you think, shin kana tunanin Chelsea Rose laughs? Chelsea Rose tana dariya? Ita wannan Chelsea Rose nan kana tunanin tana dariya ana wannan wasan? Yes, she does. Tana yi. Do you think, kana tunanin Jackie laughs? Ita ma Jackie din tana dariya lokacin da suke wannan wasan? Yes, she does. Ita ma tana yi. Do you think, shin kana tunanin this is a true story? Wannan labari ne na gaskiya? Yes, it is. Labari ne na gaskiya. So wannan mun gama karantawa kenan, saura questions. Tambayoyi. Question number 1 yace Chelsea Rose lives near dash beach. Lives near me. Gashi nan near South Beach, sai mu dauko South wannan mu rubuta shi anan. Tambaya ta biyu, she is dash years old. Gani yace she is 3 years old. Sai mu dauko 3 anan wajen mu saka shi. She is 3 years old. Sai tambaya ta uku, Chelsea Rose does somersault with. Chelsea Rose tana wasan somersaults da waye? Sai mu dauko Jackie, mu saka Jackie anan wajen. Jackie. Sai tambaya ta hudu, Jackie leads Chelsea Rose by the what? Sai ka sa mana amsa a comment box. Chelsea Rose turns right me. Shi ma sa mana amsa a comment box. This is a true me story. Sai mu rubuta story mu ana. Wannan shine karshen darasin mu ne yau. Ku yi subscribing, ku danna notification bell, sannan ku yi liking, ku yi comment, ku yi share. Sai mu haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.